To a cikin watan Yulin kuma sai aka samu barkewar annobar kaluluwa irin wacce ɓeraye ke yaɗawa a Legas, wacce ta ci gaba da watsuwa har zuwa Satumba. An ɗauki tsauraran matakan dakatar da ita kuma an ƙaddamar da yaƙi da ɓeraye, kuma an yi sa'a ba ta yi kisa ba kamar yadda annobar influenza ta yi a shekarar 1918. Wannan ne dai karo na farko da aka samu annobar kaluluwa a Najeriya. Da ne cikin 1908 take ɓanna jefi-jefi a ƙasar Gold Coast wato Ghana, mai nisan yini ɗaya a jirgin ruwa tsakaninta da Lagos. A watan Maris ne annobar ta ɓarke a Sikwandi da Kumasi, kuma ana zargin daga nan aka shigo da ita Lagos cikin watan Yuni. A farkon watan Yuli ne aka ga mace-mace sun yi yawa a wani ɓangare na Lagos. Da aka bincika za a gano annobar kaluluwa ce. Nan da nan aka kewaye unguwar da langa-langa, sannan aka kashe duk ɓerayen da ke ciki, aka kuma tsaftace bukkokin.